dole an ba gidan nan ba. Dan Allah dan annabi mai gida dan girman Allah ka ya hakuri. Na rantse da Allah ce na tafiyan nan. Baki isa cin hana tafiyan nan ba kin takura mun kin zama annoba ta a gidan nan cika. Dan Allah dan annabi dan girman Allah dan girman Wallahi sai na tafiyan nan. Dan girman Allah ka ya hakuri. Kai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na gaji da wannan wala wai bacci ma kake dalla malam kai in ban da karin hankali gaskiya na bagarin nan wallahi Allah tafiya dan tafiya ta kai ne mafarki na gano wannan dinkin na kasanki wallahi tafiya dan sai na bagarin nan. Oh okay tafiya za ta yi tafiya wallahi ta nono fari jira ni ina zuwa je ki dawo kana ganin wazan tsorata in ji wani iri wallahi sai na gashi na ka tafi bangon matan nan fa da gaske take wallahi kuma ka san ina samun sha a gurin anya mafarkin nan ba dara ta anya ba abokina wanda kai suna na gumboka a saken ya wannan dan iska ne fa sai ya siririn banda wani lokacin yadda ka san inuwar tsinken alewa hajiya na fasa tafiyan nan wallahi